Ka bani wadda ta iya abinci, bani macen kirki wadda za ta kula da tarbiyyar ƴaƴana. Sai na ji shi kamar in yi miki kuka, ni ma irin ciwon da nake fama so ya sanya ni na asirka. Tabbas ina neman wacce za mu rayuwa da su wanda bai da iyaka, sai gashi na samu in na yi rashin kito za na je bayan Allah ce ka mini buri aure ina zama na jiran, dai mafarki an daura kai lammai na